uba gashi magana ta fito Zumanin ya kama yake walwasashi da lafiyar badi'un sanaya wa huwa matsalin wala aza wa manni wala manni wa sabon wala mai girma uban marayu annabi Muhammadu mai rai da kai ya rayu farar nan ba da kai ya rayu alhayatu ne na da a cikin kadin taboyu zama ka lafiya nau kai ne ta ji kudu sana kai ruhul huda awwal sauna ruhul arwa nurul arwa sarral asra mai kaulahi mai tijani mai alfazadi mai musiri mai tabahani kai suke ambato a cikin sinasa samani ya matuƙar matsayi kai ne madubin zamani taka dai can duba kamar ka sirrin albarka zauna nawa a gaba mahmudu ma mai girmanka ka wuce kwankwaye karshe iyaka mai maka mai aboki mala'ika mai maka biginta mai kyawun sura dudai a kankan nemanta shugaban bayan allah daure idan kan sassauta mai dan tabo mai gargaba da yake bata wannan allah mai farko daga allah ƙarshen ka allah zai koma mai farko daga Allah ƙarshen ka Allah zai koma farko daga Allah ƙarshen ka Allah zai koma taken Allah mai rafrafi mai garduma kasan shi ya taka sama ta ɗaya da takalmi ya taka ta biyu da takalmi ya shiga ta uku da takalmi ya shiga ta hudu da takalmi ya taka ta biyar da takalmi ya shiga ta shida da takalmi sai ga shi a ta bakwai takalmin yana kafarsa a nan sai na gama mamaki na ce kai mamaki mai ya kawo kamar ya ce na zo kallon mamaki ya ce gani na ce ga Ibrahimu ga Ibrahimu mai rawani da takalmi wanda zai wuce wurin Allah ga Ibrahimu mara rawani mara takalmi a sama ta bakwai na ce kai mamaki ne kake kallo ya ce mamaki ya aka yi ya ce ga annabi Ibrahim a iya sama ta bakwai ga takalmin annabi Muhammadu zai wuce a dawo lafiya annabi Ibrahim ya tsaya iyalan takalmin annabi Muhammadu ya zarci ya taka alfarshi daya ko 11 nake gaya maka ya taka al'arshi alfarshi da al'arshi daban alfarshi daban al'arshi daban ya taka al'arshi ya taka alfarshi ya taka kursiyu ya taka sadu ya taka sadu ya taka usu ya taka usu ya taka kiya ya taka kidaci ya taka dafu ya wuce rafu ya waigo ya ce jibrilu sumayeni kai jibrilu sumayeni jibrilu yana tasiri da rai inda zai je kuma ba rai a wajen jibrilu da fuka-fuki ike tafiya shi kuma annabi Muhammadu wan kumfa ya kunne a gabansa aka yi kumfa ya kunne
ba ni ba a gaba nake ba kuma ni ba a tsaye nake ba kai kuridu annabi Muhammadu ya taka takawa ya kura kurewa ya rufarfewa ya kurba kullewa ya buɗe buɗewa sai da yake gun da babu akwai kuma babu da yake sai daga wata shimfiɗa ashe shimfiɗar ba ni aka yi wa matakalmi na aka yi wa zan ce takalmin aka ce ta aka ce ai takalmin ta aka ce kai da ka saba ta ɗauke ka maballe sama ƙasa ba ta ɗau annabi Muhammadu maballe sama dan shi ne ita kuma sama shi ya kai sama annabi ya ce shimfiɗar a ido na sai na ganta akwai ce amma da na taka sai na ji ita ma babu ce sai na ji daga yan ɗauke na ukun waye takalmin da shi aka yi a tahiya da shi aka karɓo sallah kuma da shi gangaro izo baka hudu wani kogi ne a sama da hudu da takalmin da ya sallah duk wanda ke sallah da takalmi bayan da annabi ba ya sako kai ka san takalmin ba ba hure da aka ce dauki takalmin nan da ya je dai aka sai ya ji yarin jaye shi ya ce shugaban nauyin duniya da lahira ne ba yake sa shi mai karfin Allah ne ba yake sa shi sai ya dawo a ba hure da ya ce na ƙara ka ɗauki na ƙara ka ɗauki da ya ɗauka sai ya ce ka duk wanda iga takalmin nan na ba shi aljanna ko ya ce la ila a yi ba ko bai cewa in dai ya ga takalmin na ba shi aljanna ai sai da na ga wanda ya ce kai ko ba in aka yi wa bayi haka ba za su yi sallah ba ba za su ba haya mai babban masallaci annabai babban masallaci subhana ya Allah ba Allah bayan kai Allah na gode ba bai bayan kai subhana la da aduke ba bai bayan kai na zo ka tsara ake iya gode mai babban masallaci Allah tsara hankali da wajen kasantattu ka sake kare ni don inuwar fadatattu ka sake ban abuwa don kwamkar abantattu ka adara sunana babban masallaci mai babban masallaci yalla bai ka zauna daidai mai siffa da siffofi rabawa kowa nasa mai kofa da kofofi shiru kaga ka mutunci sai ni maganin zafi zauna daidai manzan Allah mai yare ya Mahamudu yake ya Mahamudu yake Zagi yayi hidima da kama kafa kuma abun shi
can a nesa na ka ji kamshin shi rijiya baya ai ba dan fara ba rijiya baya tsara wane mutum rijiya baya tsara kuka sai dai ruwan ya taho shi aka ba shi riga ta yawa shi aka ba shi riga ta yawa da sawa ta koma a gidansa ba a samu su ba hukumi kai rana wata taurari ba sun samu ne daga hasken shi kai ya tace fakalai ya danne fakalai ya kwashe fakalai kuma ya ture fakalai komai kamar karawa kai ne ka zo ba a gane ba ka zauna ka zarta kwatancanka kai ne ake nema ga ka girman ka na hannu kai ne ka fata kai ne kankan kai ne gaskiyar magana gaskiyar magana sunanka sarkin sinadai yana zuwa ka zo a bar sa a zogonka kai ake tabawa ba Allah ya tarar da alam na shara'a alam na shara'a ba a zanna a yi karfin da kuma kwanu alam na kai da ma'ana da aka amince duniya da a abin da shi wata ta aka ce masa kuka tuno an kusa ku ba su da istighfari ba su da kai ba su da istighfari ba su da istighfari su istighfari su ga dakin ku kan shi kawo shi yasa haka mu za ce ni ne ungo yace me yake alƙawta yace ya aka yace al'umma annabi Muhammad da kowa Allah ya ce annabi da kaddara ka je dai ce to an baka annabi idan shi ma haka yace Allahumma annabta naga in ka so shi yake su ka ka batar da su naga kai wa ne sau da uwana haka aka yi tun namu ake kwadayi kai ai ko majalisin mu ka sani in ba kai ma mu sai hakuri ka fi gida kai bacci na mahaukatan masoya ne ba mu kira ba sai ka gida Allah yana ci in kai nauyi ta fi gida kai bacci wallahi annabi Ilyas sai ce Allah ugo ya dan kau da kai yace yace ne yace a bacci ita ainihin da ka gaya mun akwai annabi Muhammadu yadda karaɗar da na ji ban ƙara sukuni ba Allah kai mun lamunin zafin rai ga shi haka Abdullahi bin Umar ya ce nan sai ma'aiki ya ce zo mu tafi kawai ga ma'aiki ya tashi sai dai malla ƙasa ya ce ya ne da ke kai ba na tashi taho Abdullahi bin Umar ita muka yi tsawon tafiya a sama ita sai da muka je wani wuri sai na ga ma'aikin na sauko sai muka sauka sai ya shiga wani koko ya ce ka baye ni nan ɗai can sai suka fito da wani mutum duk cikin kamar gashi amma sai na ga namu ya fushi dogo ne mutumin amma sai na ga dogon sai na ga wani dogon sai na gano a buke yana assalatu wassalamu alaika sai na je ka sauke musu waina da nama da ruwa yake su kai wa jiba sai ina dai gefe Abdullahi yake a can sai na ga annabi yace da ni ba dan taba ko ne dan taba ce na taba na sha
ruwa ice ko ruwan daga kai zai ce kai ga fa annabi ne ya ci uban kai wa ma huwa ala kai daga kai ba abincin ya zo can kuma sai na tafi da wani tafiye ina jin harafin amma ba na fahimta in ji Abdullahi bin Umar sai na gama aiki yana na'am haka sannan sai annabi ya kira wani gije ya ce annabi sulai annabi Iliyas hau sai maka girgije ya dauke shi suna ta haka annabi yana sai ranar karka damu annabi Iliyas kana ciki karka damu yaro ha ya kuma yake abai annabi a yau ita sai da annabi ya dawo muna sama muna tafiya na cewa ne yace dan uwana ne annabi Iliyasu yake kula mun sai mun da Allah ya bar shi da yau ya ga mun bukatarsa kai masa aburuka aka sa masa annabi Iliyasu ya zo an bashi ayya gidan annabi wa'anda ba su zo duniya ba kuma ba sa lahira ba su zo duniya ba kuma ba sa lahira ai ta ita bainal mubbar wa rawdati riyadun min riyadul janna to anan aka yi su da aka ce murhu yana haka kawai aka ga dutse yana haka da hannun da ya gaisa da Allah ya dunta a bauta to da wannan hannun yana haka sai aka ga dutse guda uku to wannan duwa wanda sai gida Khadija ta dora tukunyar ba ta yi baki ba wanda sai gida Kaunar ta yi girki ta sauke tukunya ba ta yi baki ba wanda sai gida Zainabu ta yi girki ta sauke tukunya ba ta yi baki ba wanda sai gida Mariya ta yi girki ta sauke tukunya ba ta yi baki ba wanda sai gida Ramlatu ta yi girki ta sauke tukunya ba ta yi baki ba wanda sai gida Hafsatu ta yi girki ta sauke tukunya ba ta yi baki ba wanda sai gida Aisha ta yi girki ta sauke tukunya ba ta yi menene ne wannan a kan me ake dora tukunya murhu wannan murhu na tsakar gidan annabi ya fi kowa bukari ba ka takalmi ba murhun gidan annabi ya fi kowa bukari jama'a sai dai fa abin da nauyi sai fa mun faɗa ni yadda muka ji sai mun faɗa murhun gidan annabi ya fi kowa bukari ba ka takalmi ba murhun gidan annabi ya fi kowa bukari ba ka takalmi ba
الحمد لله الحمد لله الحمد لله محمد رسول الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي محمد رسول الله محمد رسول الله هو يقول ما هلا هو يقول ما هلا Allah
لبيك لبيك رسول السلام على المرسلين والحمد لله. أنت أشي أو أبو هلا قامت الآن صلاة قوم قال النبي صلى الله عليه وسلم صلاة قوم قال النبي صلى الله عليه وسلم هو مشاء الحمد لله الحمد لله الحمد لله حكومة الحمد لله الحمد لله bukata ya biya kina bukata ya biya kina annabi Muhammad Rasulullah ya so na ya adalta na duk wanda ya so wannan taron wallahi ya shiga aljanna. Allahu akbar. Ina tabbata muku annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa ya shigo nan ya taho to ba za mu rasa mutum da ya biyu uku hudu biyar zuwa kuma cikin masu gani idan na gani kuma na gan wasu wanda suka gan shi da siffa inda na biyu zo da shi duk wanda ya halarta wannan taro da ta riga wallahi ya shiga aljanna ba ya fara bege shi kuma idan ya daidai yana zikiri yana fada bege amma shi ya san da dare na yau ya san daban shi ma da kansa ya sani annabi ya shi ma da kansa ya sani yau dare yau ina na yari ba zai fara bege annabi ba amma wanda ya yi yau ya san daban saboda haka muna yi ne sallah muna yi ne
wato muna murna nan Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam to kowa ya je gidansa da murna ya tabbata da yau Allah ya biya bukatun sa Adam da ke kuma yi masa addu'a Ale ba su rorai Ale kana masa lafiya da shi da mutanen sawai da suka biyo shi Allah ya kiyaye su wadda da samu kai wadda gobe Allah ya kiyaye su Allah ya yawa ta yi sa da musulmi amin a cikin faida shi a cikin ba samari aiki kenan inda wasu suna rawa a wilo suna rawa banza suna taka a wilo kuma suna jin daɗi ahlul duniya fiya duniya ahlul la fiya mullah mutanen duniya suna jin daɗi da lokacin su a duniya ko mutanen Allah suna jin daɗi da lokacin su a duniya nan mun lokaci mu shine wannan mutum cewa abubuwan jimantu annabi da kirari annabi da gina maka waye annabi to sa ku tabbatar da duk abu da ka fada ya fi karfinsa wane shi ana so ko masa da wahayi ne yana karba ga annabi kaza ne ga annabi kaza shi ko bai san da yake so ba bai san daga yana warzuwa da yake fadi bai san daga yana yake so ba ga nan Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wanda ya kira su kira gidansa shi malam Abdullahi to Allah karba ibadanka Allah karba ibadanka ku tabbata lalle addinin musulunci shine addini kai sallah kai azumi shine addini amma kai rumba masala shine ibada daban addini daban addini shine kai sallah kai azumi kai saka kai haji kana addini amma ibada daban yake ibada shine ka mutu cikin sun annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine ibada wanda Allah ma da kansa bai sallah bai saka bai haji mai ce ina salati to ka tabbata a salatu din shine ibada ibada daban addini daban saboda haka mu yi addini mu yi ibada wasu kawai addini suna yi ba su ibada ba ruwan Allah da sunan kasar kiyama akwai wasu wanda addu'a kun muka yi yanzu sun kalle shi kamar sirmi a gaban su da annabi ya zo amma annabi ya so amma ran kasar kiyama za mu ga ido sai ga ido annabi kuma sai ce wani ya gani ranar gaskiya ne kuma annabi sai ga maka ce wani ya zo ranar ba kina wani ba ni na zo na gan kowa annabi sai ce na gan kowa saboda haka Allah ya saka man Sheikh Tijani Sheikh Abdul Abbas Maulana Sheikh Ibrahim ya matasa ga lokacin mu kar ku yi wasa jesi mayu duk abubuwan da kuna kalla kar ya doka hankalin ku jesi mayu asina wanda idan baka shiga cikin annabi ba in ka mutu akan asina to Allah zai amin سيما في وجوههم اثار السجود ذلك مثال التوراة مثال الانجيل هذه خرسة وبصر وفصل فتوى ولا تسجد ودانا الذين امنوا من المغفرة in muka bari wannan da me sunan shi wallahi yayi miki 30 sai da doki gawansa in mun yi miki 30 bai je gida annabi ce ne ce a'a akwai kwanan kadan saka ya duniya akwai kwanan da yawa baka na ba tafi in mun bar shi nan yayi miki 30 sai dai a doki gawansa ya tafi ya dawo to bakwai ya dawo to akwai wanda ya je ba bude kuma sai ya dawo dole wallahi ya yi kama abu da kuma ba bude mishi kuma sai ya dawo dole saboda haka kar mu ji cewa ai da kamata ya sa yanzu ba to annabi ne yake saya don bai yi komai da annabi ba ta yi don kudi ba don annabi ya so to Allah kashe mu cikin masu Allah Jauh. What